ku danna subscribe sannan ku danna karrawa ana tare. Ni kamar wai ina yake ne? Kana ina wai? Ni kamar wai kana ina ne? Rashin son wanka sai ka ce wata akuya? Ina kake? Ina kake? Sweetheart. Hey! Wai! Ya aka yi ne? Wani bashi nake ji a ɗakin na wannan. Ina ga tumatirin can na cikin kishin ya fara wari. Ai, wani tumatir sa ka biyu baka yi wanka ba ina cewa kullum sai na ce ka tashi ka wanka. To su lafiya ne idan na ci a ɗora mu ruwan zafi sai kice kike da kin ɗora abinci ko kuma kice ba huta to ana wannan sanyi ne za ina yi wanka da ruwan sanyi. To yau duk masifar ka yau sai ka wanka bari na je na juye maka gayi can na ɗora maka. Sweetheart. Wayo Allah ga ruwan zafi ne ka ba. Ai ruwan zafi ne? Ruwan zafi ne. Kai da kai wanka. Mu huta da bashi. Wanka. Bari ne ka kai wanka na. Wanka. Duk ɗaki kana shi ko sai ka ji dum. In samu abin kallo yadda in ya zabbuga ruwan sanyin na a jikin shi in ga yare bari in sai ta an yawa menene me faru? Yaji na ci awar ji a birnin yaji da je wajen wanke Ya fita? Ruwan ne sanyi. Wannan ba ruwan da ke kawo bane. Sanyi wallahi. Hajara ni a gidan nan Hajara me na tare miki? Ani ana sweetheart din an yaro shi da amma Hajara ni. Wannan anya ba baki akan kuwa? Anya nan ba bakin wani abu ba? In dai ne zaki mugunta a garin ba ki komai ba.